ce tamkar zanzauce da rashin ki gara makance. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri na tashi mutaka. Shiri ne mai nishadantarwa, kuma shiri ne wanda zai ilmantar da ku ta hanya daban-daban, musamman yau rayuwa, musamman sha'ani na yau na rayuwa na kullum. Tare da ni yau akwai wani babban bako da muka yi na mawaki, wanda nan ba da daɗewa ba zai gabatar mana da kanshi. Masu sauraron mu sha kallo lafiya. Malam barka da isowa. Barkan ka dai. Ya yau? Lafiya lau, Allah ya aiki a jama'a. Lafiya lau. To ban san ko bakon mu zai ga ma masu sauraron mu sunan shi ba. Insha Allah ba abin da zai hana ni. Okay, to masha Allah. Sunana Idris Muhammad DJR. Okay. To menene cikakken tarihinka Malam Muhammad DJR? Da DJR aka fi sanin ka ne ko kuma da Idris? Mutane sun fi sani na da Idris gaskiya. Okay, da Idris. Okay, to ban san ko Malam Idris zai gama masu sauraron mu cikakken tarihin shi ba. Ba abin da zai hana insha Allah. Ni dai gaskiya dan jihar Bauchi ne dan jihar Bauchi ne da ke karamar hukumar alkaleri. Okay. Ni dan garin alkaleri ne, na tashi alkaleri, na yi makaranta na alkaleri daga firamare dai zuwa secondary na yi alkaleri ne. Okay. Amma daga iya secondary ban kara wani karatu ba kuma. Okay. To menene ya jawo ra'ayinka ga wakan Hausa? Ko za ka ga masu sauraron mu don na san za su bukaci jin haka? To gaskiya dai kusan zan iya cewa duk wanda yake musamman a arewacin Najeriya da wuya a ce baya jin yaren Hausa. Amma ni babarbare ne cikakken babarbare wanda ina jin barbaci. To abin da ya ja hankali na da waƙoƙin Hausa, gaskiya ni makarancin littattafai na Hausa ne. Ba wasu littattafai da nake yawan karantawa kamar littattafan Hausa, to da kuma jin waƙoƙin Hausan. To gaskiya babban abin da ya ja hankali na fara yin waka gaskiya soyayya ne yasa na fara na shiga harkokin waka gaskiya. To masha Allah. To ko za ka iya gawa masu sauraro ko zuwa daga lokacin da ka fara zuwa yanzu wakoki nawa ne gare ka? Gaskiya dai sai dai in takaita saboda wakokin suna danya. Akalla dai ina da wakoki da su kai 55. Okay, wakoki 55. To a cikin 55 ɗin nan wani waka ka fi so ko wani waka ya fi burge ka a ciki? Don na san ba mamaki masu sauraron mu za su bukaci jin haka. Gaskiya wakan da ya fi burge ni wakan da na yi wa sarkin lafiya ne. Na masa wakoki guda biyu wanda ban jima da yin su ba dai wakokin. Gaskiya shine waka da ya fi ɗaukar hankali na kuma ya fi burge ni a yanzu. Wanda abin da ya fi burge na wakan saboda a kalaman da kuma binciken da ne da wayansu tarihi da na dan fada na wakan sarkin shine ya fi daukan hankali na. Okay. To ban sani ba ko za ka iya rera wannan waka wadda ko ba mamaki masu sauraron mu wasu za su bukaci ji daga ciki ɗaya daga ciki, ko wannan waka da ka fi so wadda ka rera wa sarkin lafiya, ko kuma manufofin yanayin da suka yi kai a wakan, ko shawara ne ko wasu abubuwa ne da ka gani wadda ka rera a cikin wakan? To waƙoƙin guda biyu ne a yanzu dai mun yi bidiyo guda biyu na waƙoƙin. Zan iya rera kaɗan daga cikin, ko kuma zan iya dai kawo chorus na wakan ko baitin ma idan ya kama, insha Allah zan iya bayarwa. Waka na farko da na fara shi ne: ga lu'ulu'un zinare sarki ka wuce wargi uban ƙasa kashe kaifi isa agwai sarki na. Kashe kaifi isa a wai sarki na. Lu'ulu'un zinare
waka na farko kenan. Na biyu kuma shine sangari ka ci gari mutan gari gaida ka Alhaji Isa Mustapha Agwai na ɗaya sarki. Ku taso ku zo mu gaida sarkin mai lafiya, kibiya a ta abarka ba san mai lafiya, alkhairi damuna take ba mai lafiya, zaki mai samu gauta bardin mai lafiya, Dr. Isa Mustapha Agwai na mai lafiya, dan Halima min kira shi sarkin mai lafiya, sarkin lafiya kun gaba ya kyamar mai lafiya, jika gadina magaida babun mai lafiya, dan Mustapha min kira shi kakan mai lafiya, baban Musa uban gari na mai lafiya, baban Hauwa gimbiya ta mai lafiya, sarkin lafiya mai halin girma. Gari ka ci gari mutan gari gaida ka Alhaji Isa Mustapha Agwai na ɗaya sarki. To gaskiya waka na biyun ya fi burge ni saboda akwai ɗan jan hankali da kuma faɗakarwa a cikin wakan gami da nishaɗantarwa. Gaskiya wakan ya fi ɗaukan hankali na shi na sangari ɗin. Sangari ka ci gari mutan gari gaida ka Alhaji Isa Mustapha Agwai na ɗaya sarki. Alhaji Isa Mustapha Agwai jigo ne kuma jini nasara kan bare ai haka Lallai da shi jikan dona ma hakan tabbas ne irin jinin sabbi atiya jan bayan Allah. Waka na biyu lallai ya fi ɗaukan hankali na sosai. Ok, to shi wannan wakan shi ka fara yi ko kuma yana daga cikin wakoki wadda ka zo ka yi su daga baya ko kuma shi ne ka fara yi a cikin wakokinka? Gaskiya kusan shine na ƙarshe wanda a baya-bayan kafin yi waƙan na ƙara samun wa'ansu wanda suka ɗan taimaka min na yin waƙoƙin yadda ya kamata. Akwai taimako da na samu daga ɓangaren wa'ansu manya-manyan mawaƙan na cikin garin da nake ɗin sun taimaka sosai wurin inganta waƙan ya yi kyau. Gaskiya shi yasa waƙan na fi son su sosai. Kamar daga shekara nawa ka fara waka zuwa yanzu? Ko a nan cikin garin lafiya ka fara ko kuma ka fara ne daga Bauchi kafin ka zo lafiya? Gaskiya na fara ne daga alƙalai mahaifana. Okay. Amma ba alƙalai nake buga waka ba, na tashi daga alƙalai ne nake zuwa Bauchi na buga. A takaice dai na fara yin waka a Bauchi ne. So zai iya kai kaman kimanin shekara nawa don ba mamaki wasu za su so su ji ko zuwa tsawon lokaci da ka fara wannan ka shiga wannan tsabga na waka? Gaskiya na tunanin ban jima ba shekara 8 ne yanzu haka da fara waka. Da na fara waka a 2009 ne. 2010. Na fara waka a 2010 ne. To amma kai a cikin mawaka na Hausa wanne ne kake da ciki wanda kake ganin wanda shine gwaninka wanda ya iya waka wanda yau zaka so a ce ku yi wakoki ko tare ko wani abu ko kuma ka dauka wasu baitoci na waka daga wurin shi? Eto gaskiya jarumi na a wake-waken Hausa shine Nura Emina. Ya fi burge ni saboda yana sa hannunka mai sanda da karin magana da kuma jan hankali sosai a cikin waƙoƙinsa da nishaɗin duka ya tattara. Gaskiya waƙoƙinsa suna burge ni sosai saboda Hausa ne zalla yake zubawa a ciki. To malam jijiyar gashi kuma kai babarbare ne amma kuma sai gashi nan kana da ra'ayi na wake-waken Hausa kuma har ka san yanayin karin magana da Hausawa suke amfani da shi wurin waka da sauransu. Ko yanayin zaman ka ne da kai a arewa a nan Bauchi inda da yake mu'amalan mutanen Bauchi duk Hausawa ne ba abinci ana samun barbarawa a cikinsu ba. Ba barbarawa ake cewa bare-bare ake cewa. To ban ce ana samun bare-bare daga cikinsu ba. Garkacin jama'a. To kusan na tabbatar ma da cewa ni an haife na cikin garin alƙalari ne, sannan na yi karatu a alƙalari. Kusan kuma abin da ake koyarwa a makarantu na da ke arewa ana koyar da harshen Hausa. Bugu da ƙari kuma harshen Hausan ya fi abin nan ya fi ƙarfi a yankin da muke. Na fi jin Hausa sosai akan yadda yaren da aka haife ni da shi, yaren mahaifana.
na fi jin hausa da shi sosai saboda yawan karance littafin hausan da kuma zama da hausa, tunda daga bauchi ba inda na yi tattaki har zuwa kano, kuma na ɗauki kusan shekara 1 da wani abu a kano, don haka lalle na fi jin hausa da duk wani yare da ke faɗin duniyan nan. Masha Allah, yanzu kusan dai a ce dai baka jin ma barbancin kenan ma sai dai yaren hausa. Gaskiya dai hausa yarin jayi barbacin sosai, ba wai bana ji bane, ina ji, amma hausa yarin jayi barbacin sosai. To amma kamar yadda ka yi bayani ga masu sauraron mu a cikin mawakan hausa ka fi jin daɗin wakoki na Nura M Inuwa, to ban sani ba ko akwai wasu wakoki ne wadda ka rera tare da shi Nura M Inuwa din, ko kuma kana sauraron wakokin shi ne, ko kuma kukan haɗu duniya baka wasu baitoti, ko kuma duniya ya baka wasu guidelines na wakoki? Babban dai alaƙa da ke tsakaniya da shi kawai waya ne, muna waya da shi akai-akai. Sannan lokacin da nake Kano ina dan kai ziyara studio shi, gaskiya ba mu taba haɗuwa da shi ba, amma dai ya san ni ina daga cikin mawakansa. Waya ne kawai babban alaka, ko in ce a zumuntaka da ke tsakanina da shi, waya ne. To ko za ka iya ga masu kallo ko masu sauraron mu wasu irin wahalhalu ko kake fuskanta wurin yanayin hada wakoki, ko kuma wadda kake gani yana da wahala a harka na waka? To duk wani abu dai da ke faɗin duniya da matukar mutum zai yi ne kuma da zuciya ɗaya abu na ci gaba, to dole sai sha wahala a ciki, ko menene kuwa, daga abin da ya shafi karatu, kasuwanci ne, tuki ne, duk abin da zaka yi sai ka sha wahala, akwai kalubale sosai a ciki. To na sha kalubale a harkan waka wanda har yanzu dai ana dan tabawa, gaskiya har yanzu ba a dan rabu da shi din ba, amma dai ba kaman da ba, saboda yanzu ina tare da ƙwararru wanda suna taimaka min sosai, abun baya bani wahala kamar a baya wanda ban da mataimaki. Amma a yanzu ina samun, gaskiya ana ƙara samun buɗi na ƙwaƙwalwa da kuma yanayin yadda nake rubuta, ina kai ana dan duba min da shi kuma shawarwari haka, gaskiya komai na tafiya daidai yanzu. Kusan zan iya cewa wahala dai an yi kusan fita a ciki, ko kuma an ce an fita a cikin shi gaba da. To yanzu dai ana samun dai ci gaba a wakokin, wadda za mu iya ce wakokin na yanzu sun fi na da kenan na farko lokacin da ka fara yi. To gaskiya sun fi sosai ma, sosai, saboda ilimin da na zuba a ciki da kuma nazari da ma goge rayuwa da na ƙara samu, gaskiya zan iya cewa waƙoƙina na yanzu ya fi ɗaukan hankali akan na baya. Tunda a bayan da kaman ana ƙoƙarin tashi ne, to yanzu gaskiya an tashi wanda har an ɗanyi ƙwarin jiki ana tafiya. Don haka gaskiya a wanda zai duba baya da dubawa na yanzu, gaskiya zan iya cewa yanzu shine abun jinjinawa. To Allah abun godiya. Amma a sha'anin rayuwa komai yana bukatan tarihi, zaka iya tuna wakan da kai na farko, wakan da ka fara yi, kuma a ina ka rera ta, kuma daga zaka iya ga masu kallon mu dalilin da yasa kai wannan waka? To na gaya ma cewa soyayya ita ne ta sani na fara harkan waka, ba sha'awa ba, gaskiya soyayya ne irin jani sosai. Zan iya rera waka na farko. Waka na farko da na fara yi shine alalle laluwaye aluwaye ummina, wace rana ummina sun kiyara tsare na, sun ji zuciyata ta makance akanki, zo kiyo min jagora in ji daɗi arena, mai sona ummina. To kusan zan iya cewa saboda shine waka na farko, gaskiya zan iya cewa dokoki na waka ma ban bi su yadda ya dace ba, amma daga baya an dan ƙara wayar min da kai, kuma na ƙara fahimtar al'amarin sosai. Wannan da ita ce waka ta farko da ta fara fita daga sauti a bakina. To mu ni ma karan kai na zan so in san wane ne wannan ummin da kai mata waka, masoyiyarka ne ko kuma a dalilin da yasa ka dai wannan waka? Gaskiya ita ce masoya ta farko da na fari a duniya, ita ce. To jama'a, zan so masu kallon mu tashi mu taka a wannan shiri da waka da shi bakon namu yayi GGR, saboda masu kallon mu a matsayin wannan shiri ne na tashi mu taka, da wanda ya iya rawa da wanda bai iya rawa ba. Masu sauraro bari dai mu tashi mu taka gaba daya. Komai na baki, ba rayuwa in na rasa ki,
a gare ni ke ce mai ɗaki zan yi doka in an taɓa ki zuciya motsi domin ki ne. Aisha, Aisha, Aisha ke ce burinsa. Nake tamkar zanzauce da rashin ki gara makance. Ji nake tamkar zanzauce da rashin ki gara makance. In zama kurma in imauce a kan ki komai na amince bana tsoron zagi na mutane. Aisha, Aisha, Aisha ke ce burinsa. Lokaci na duna baki don sauraron murya naki. Lokaci na duna baki don sauraron murya naki. Mai daɗin lafazi ga shauƙi hankali na tsawa soyayya ne lalle. to yanzu ita ina take, tana bauchi ne ko tana alkaleri ne ko kuma ko na san tun kafin ka zo lafiya ne tun daga can ka fara. Gaskiya abin ya jima fa dan dai dauki Allah yanzu shekara 6. Allah ma na tunanin tana da yara 2 zuwa 3. A'a lallai dai ka ce dai abun dai ba na yanzu ba ne. Ba na yanzu ba ne gaskiya ya dan jima. Amma lokacin da ka rera wannan wakan ka ba ta sani ko kuma a kayi ne bayan ta aure ko kuma lokacin santin soyayya ne ya sa ka rera mata wannan waka? Gaskiya santin soyayya ne ya sa na rera mata wannan waka. Ni lokacin da na yi wakan ban mai tunanin wakan ya je wurin ta ba. Amma akwai lokaci tana gidan mijinta ma ta taba mu gaya mun cewa lokacin mun yi waya da ita ta ba da sako a gaya mun cewa gaskiya wakan da na mata tana ji kuma har yanzu ba za ta manta da ni ba. To kowa dai ya tuna bara bai ji daɗin bana ba, wasu yadda hausawa suke faɗa. So zan so at least ko da yanayi na rayuwa zai iya saka kana ganin ka sake maimaita wannan waka a tunda yanzu ka fi samun hazaka fiye da da saboda ko yanzu za ta karɓo da al'umma. Gaskiya ina da wannan tunanin, ina bukatan zan ƙara inganta wakan kuma zan yi abubuwa da suka dace fiye da wanda na yi a baya insha Allah. Amma bayan wannan ma na ƙara mata wani waka wanda na hada shi da yaren Indiya da kuma yaren Hausa. To kada in ce mun sa wakoki da yawa a yanayin a wannan shiri namu, amma da inda zan so da ka rera mana wannan waka da ka rera mata na wadda ka sa mata wakan Indiya. Dole kuma gashi Indiya ba yaren mu ba. Indiya ba yaren mu ba, amma gaskiya ina dan koyon yaren Indiya. Ina koyon, zaka na da littafai na koyon dan ko wakoki ma na fi jin wakokin Indiya akan Hausa gaskiya. Amma dai ina jin Hausa, amma na fi jin wakokin Indiya akan Hausa. Kana da dai sha'awan zuwa Indiya dai kenan. Gaskiya idan da dama hakan ne muna sare. A'a to Allah ya mana jagora. Amin. To amma na san ba mamaki masu sauraro za su so su ji wannan waka da ka rera ma ita Ummi bayan aurenta, ko kuma su so su ji su tabbatar da cewa kana jin yaren Indiya ko kuma a ka faɗa mana ne a studio ba tare da kana ji ba. Eto idan dai da lokaci mutane da su gani har bidiyon wakan ma ba iya sautin wakan a baki ba, har bidiyon wakan da su gani. Ok, wanda shi wannan bidiyo din yana shirye a kodayaushe za mu iya ganin shi? Ina da niyan yi dai a yanzu amma ban fara ba, amma dai ina da niyya gaskiya. To amma yanzu za mu so mu ji audio din, duk da dai na san watakila ba mamaki baka sake ta shiga duniya ba, ko kuma a'a ka sake an fara ji, ko kuma ka bar maranka ne cewa wannan wakan ka rera ma ita Ummi ne da yaren da harshen Hausa kuma da na Indiya. Eto gaskiya na sake wakan wanda ana ji, na sake wakan tabbas dan a wayoyi da dama da kuma laptop. Wani lokacin na dan fita mana kan je a wurin wa'ansu, gaskiya dai yanzu haka wakan yana yawo. To zan bukace ko ni ma zan so in tabbatar da cewa zan so in ga abun sha'awa ne a ga mutum babarbare kuma wanda yake jin harshen Hausa kuma har ya iya aron wani yare daga wani kasa na Indiya daban, kuma wanda har ya iya juya shi zuwa waka ya yi mata fasara kuma da Hausa.
eto ai shi yare ba ana zaben mutum da shi bane. Mutum idan ya sa kan shi zai iya koyon duk wani yaren da yana tunanin ya masa kuma yana da ra'ayin yi wannan yaren. To ina tunanin idan dai har akwai, musamman ma akwai fina-fiman su ko littattafan su, matukar mutum yana da ra'ayin koyon yaren zai iya koya sosai. To waka dai da na fara yi wakan inda shine तुमसे नहीं अनजाना मेरे ना दिल जिंदगी तुमसे ना आशिका दिल ओ ओ ओ उम्मी नहीं लड़की ना कुछ होता है दिल तो पागल मुझने तुम आए राहे दीवाना चुरा लिया सुर लगा है मोहब्बत जिंदगी दुनिया सा है wakan da na yi ummi kenan da yaren India. Wannan dai abun sha'awa ne ga masu sauraron mu, wadda za mu ga mutum babarbare kuma wadda ya saba da harshen Hausa, kuma yau gashi nan mu gan shi yana rera India, yaren India. Wannan harshe ne na wani kasa na daban. To amma zan so in san wannan fasarar da kai ma wannan waka, ko a'a kana mata ban kwana ne, ko kuma a'a yanayin zamantakewanta na aure ne, kana ba ta shawara ko wani abu, tunda dai duk dai ba dajin inda muke yi ba, ko ba haka ba, kai ne mai ji, kuma wasu masu sauraron mu zai iya yiwuwa su ma dai suna ji, wasu kuma ba su ji, za su so jin fasarar wannan wakan da kai rera da wani harci na daban. Tumsa nahi an jana mera nadil, yanayin da nake ciki game da zuciyata ina cikin jimami. Tumsa nahi an jana mera nadil zandagi tumse na aishi kadil, har abada ba zan iya daina jin son ki a raina ba. To lalle wannan fasara ne wadda mai gamsarwa kuma mai taba zuciya. To za ka iya gaya ma a gurguje, duk lokaci yana tare da mu, za ka iya gaya ma masu sauraron mu wani irin ci gaba ka samu a yanayin waka tun da ka fara shekara 8 zuwa yanzu. Ai kaga ba lokaci ne na wasa ba, shekarun da dama sosai. Haka ne sosai. To ci gaban da na samu gaskiya, ina mu'amala da manya-manyan mutane, sannan kuma manya-manyan mawaka ma suna jana a jiki sosai. Wannan shine babban ci gaba, sannan da kuma masoya suna dan yabawa da abubuwan da nake. Gaskiya hakan ya samu nishadi da shauki sosai a raina, da yake kuma ba iya harkan wakan kawai nake ba, amma harkan wakan lalle ina daukanta da muhimmanci sosai, kuma mutane suna ga hakan din. To a matsayinka na mawaki, wani shawara zaka iya ba ma, dole na san kana da masoya, wani shawara zaka iya ba ma masoyanka kuma ga 'yan uwanka mawaka? Eto waka dai gaskiya jigo ce babba wanda take da ilhamomi daban-daban, tana da siga na ilmantarwa, nishadantarwa, wayar da kai da kuma jan hankali duka. To babban abu da waka ta kunsa shine a nishadantarwa da jan hankali da wa'azantarwa, shine manya-manyan abubuwa guda uku da waka ta kunsa. To ya kamata mawakin zai waka ba zai waka na holewa ko kuma waka na ganin dama ko wani shirme ba, ya kamata yayi waka da zai dauki hankalin mutane kuma zai nishadantar, zai amfanar da mutane, ba waka na shirme da rashin ma'ana ba. Sannan ga masoyana kuma ina mai tabbatar musu, insha Allahu matukar ana da rai zan ci gaba da nishadantar da su, kuma zuwa gaba zan ba su mamaki da wa'ansu waƙoƙin da nake shirya musu. To jama'a masu kallon mu, da wanda muka kawo karshen wannan shiri namu na tashi mutaka. Bakonmu na yau wanda ya gabatar mana da kanshi Idris Muhammad GGR, wadda ya rena mana wakoki, kuma mun ji daɗi, mun samu karuwa kuma mun samu fahimta. A kasance da mu mako mai zuwa don kawo muku wani sabon shiri na tashi mutaka a daidai wannan lokaci. na baki ba rayuwa in na rasa ki, a gare ni ke ce mai ɗaki, zan yi doka in an taɓa ki, zuciya motsi domin ki ne. Aisha, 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 ke ce koransa. Nake tamkar zanzauce da rashin ki gara makance. Ji nake
tamkar zanzauce da rashin ki gara makance in zamo kurma in imauce a kan ki komai na amince